Assalamu alaikum Malam Ahmad Kamilu. Aminu alaikum salam. Yar uwa wace ce ke? Kuma ya aka kisan sunana? Zan sanar da kai ko ni wace ce da kuma yadda aka yi na san ka. Amma sai a karo na biyu idan mun sake haduwa. Yanzu dai na zo maka ne da wani tayi wanda ban sani ba ko za ka iya karɓar shi. Yar uwa, wani irin tayi ne hake kawo? Ina so ka aure ni. Ni na je fadar masoya na karɓo kambu na kauna. Na san za ka ji wani iri, saboda hakan bata saba faruwa ba, mace ta furta wa namiji irin wannan kalma. Musamman a ranar farko ta haɗuwar mu. Amma idan kai la'akari da kamalarka, nasabarka da kuma hazaƙarka a makaranta, gami da jajircewarka ta neman abin kanka, babu mamaki ko ina ka riga ka siyi zuciyata. Ina so ka zama abokin rayuwa. Na baka kwana 2 rak ka yi tunani ka yanke shawara. Haba baiwar Allah, daga ganin sarkin fawa sai miya ta zaki? Ban san ki ba, ban taba ganin ki ba. Ta yaya zan buƙaci auren ki? Halin babu wata soyayya tsakanina da ki. Na fi shekara 3 ina da kwan soyayyarka a cikin zuciyata da raina. Da sanne za ka gane hakan. Sa lambar wayarka a cikin tawakai mun flashin ɗin taka. Hidaya, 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 hidaya. Na gode marafin zuciyata. Sai mun yi waya. Ni ke na sani kuma ke na rike lakanin soyayya ta. Ni hidaya take ce da yake kasan sunan da ake cewa. Duk wanda zai raba ni da ke na ɗauki ɗamara ta yaƙi. Guri a rayuwata yau a ce na kai ki ɗaki. Mai so na maso da ki bar ni in yi hawaye. Kuma dan Allah ki daina damun kanki kan abin da ya fi ƙarfinki. Mu tattara mu bawa Allah komai, inda ya fi mu sanin halin da muke ciki. Ahmad, ka kwantar da hankalinka, ka fi kowa sanin cewa ni mai ɗaukar ƙaddara ce kuma ina rungumarta. Amma Ahmad, kada ka manta tun kana ƙaraminka nake ɗawainiya da kai, har ka kai munzalin yanzu ƙarfi da kai kake ɗaukar ɗawainiyarmu. Ahmad, na san yanzu sana'ar da kake yi ba za ka iya ɗaukar nauyinmu ba gaba ɗaya. Abin da ya ɗaga min hankali Ahmad, yau saura kwana 3 kacal ya rage mu biya kuɗin hayar gidan nan. Ka fi kowa sanin cewa mai gidan nan Alhaji Cinnaka ba zai taɓa mana haƙuri ba. Tabbas, kuma duk abin da kika faɗa gaskiya ne, amma ai gobe ne zan ɗauki adashina. Sun kai rabin kuɗin hayan nan. Sai mu nemi alfarmar wata guda, in ya so sai mu cika mara raguwar. Ka fi kowa sanin halin mutumin nan Ahmad, ba zai taɓa yadda ba, domin mutum ne wanda ba shi da adalci kuma ba shi da tausayi. Ahmad, shikenan, babu komai umma, akwai Allah, insha Allah za mu samu mafita. to Allah ya sa. Ahmad, ka shirya za ka tafi aikin ne? Umma yanzu zan tafi, amma akwai wata shawara da nake so ni, amma sai na dawo. To shi kenan, ba matsala. Allah ya dawo da kai lafiya, Allah kuma ya bada sa'a. Amin amin. Allah ya kiyaye. To, Allah ka bullo mana da mafita. Daga wurin aikinka nake na tarar baka nan, amma oganka ya ce baka zo ba. Lafiya kuwa? Lafiya lau wallahi, makara ne kuma dama ina son ganin ka. Sakamakon babu kuɗi ne a wayata, shi sa ga ban kira ka ba. Da kyau, in ka ji kira ai ta samu, na san ba banza ba. Mukutar kenan. Wani abu ne ya same ni, abin almara ko in ce mai kama da abin al'ajabi. To, ina fatan dai ba gamo kai ba da wani aljani ko? Mukutar kenan. Inda a ce aljani ne ma ko kuma gamo na yi aida da sai.
tunda na san cewa wannan addu'a ce maganinsa. Wato Mukutar, in baka dai labari a takaice, wata tsaleliyar budurwa ce ta zo, ina zauna a kofar gidanmu ina karatu. Kawai sai na ga wucewarta da mota. Jim kaɗan sai na ga ta fito daga cikin mota. Ina karatu kawai sai na ga ta nufo gurina, ta zo kawai ina zaune ina karatu ta tsaya a kai. Bayan ta yi min sallama na amsa, kawai sai na ji ta ce min wai tana sona da aure. Ka san ni na ta mamaki ma, wai yaushe kai wannan mafarkin? Mukutar kenan. Ina so ka yarda da ni. Wallahi tallahi ba mafarki bane. Wannan abin da nake gaya ma a zahiri ya faru. To kai kuma me ka ce mata? Kuma ya ƙarshen fim ɗin ya kasance? Haba Mukutar, in ban da abinka ban san ta ba kuma ban taɓa ganin ta ba, to me zan ce mata? To wai sani ma ko siyar da ni take so ta yi, ka san yanzu duniya ba gaskiya. To, a ƙarshe dai ta bani lambar wayarta kuma ni ma na bata ta. Sannan ta ce min ta bani kwana 2 rak in yi tunani za ta dawo. To, Ahmed, ita dama sau ɗaya take zuwa. Idan ta kubce, ta tafi kenan. Kar kai wasa da wannan damar. To amma, wai ta san ka ne? Wato abin da zai baka mamaki, tana zuwa gurina, maganar ta farko sunana ta fara kira. Kuma ga dukkan alamu, ta san komai a kaina bisa ga lafazin bakinta. To gaskiya zan gaya maka, kar ka yadda talauci ya sa idanunka ya rufe. Yana da kyau fara sanin wace ce ita kuma daga ina take. Wai ta gari ce ko ta banza, akan wani dalili take so ma ta aure ka tukunna. Dole ne mu yi bincike mu gano, idan komai yayi ka ci banza ka samu tsuntsu daga sama gasashi. Kwarai kuwa abokina, haka za a yi. Allah dai ya ba mu sa'a. Amin. Hidaya, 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 hidaya. Au, baka mai saving din number nawa ba? To ni ce wacce na same ka a kofar gidanku shekaran jiya. Na baka ta yi. Hakika baka ma dauki magana tawa da muhimmanci ba. Shi yasa ma baka yi saving number nawa ba. Haka ne, gaskiya na yi kuskure. To suna na Farida Kabir, kuma a unguwar GRA layout nake. Kama ka san kyan alƙawari cikawa. Kwana biyun da na baka har sun cika. Shin zaka aure ni? Ban gane ba. Wani irin sanin juna kake nufi? Kar ka damu, ni akan ka na gama sanin komai. Kai ne dai yanzu zaka san komai a kaina. Ina gayyatar ka gidanmu gobe karfe 5 na yamma. Kuma bana so ka zo min da abokinka Muktar, saboda ina so mu yi zance na fahimtar juna. Amma fa kada ka saba min lokaci da kuma alƙawari. Sai na ji ka. Fitikawar zuciyata, sannan muradi na raina, alfaharin so da kauna. Maman Ahmad, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗaya ta ji kunya. Ina kuɗi na? Ahmad ba shi kuɗin nan. A'a, ai ba mudu ba ya san hikima. Wayannan kuɗin ai ba su kai kuɗi na ba, ngwana. Alicin naka gaskiya ne, rabin kuɗi ne kuɗi ba su kai ba, amma da Allah ina neman alfarma kai mana haƙuri, ƙarshen watan nan za mu cika. Wallahi ba zan iya jira har ƙarshen wata ba. Bari ku je na gaya muku gaba ɗaya, na ba ku kwana 3 rak. Idan ba ku bani kuɗi ba, billahi da zai kun ga saman kwana nan da kuke kwana a ciki, wallahi sai na hau na sa kafinta ya ɓare shi gaba ɗaya ya farke shi, wallahi. Ko kuma ku ga takardar alƙali daga kotu, ƙwarai kuwa. Haba Alicin naka, sai ka ce baka san ba, wannan wani irin abu ne haka. Au, kun manta sunan nawa ne? Cinnaka bai san na gida ba. Bari ku ji na gaya muku kwanaki 3 rak. Zan ba ku shege kafasa. Zan dawo wannan lokacin. Me yake cewa? Ai, sa nake magana.
na dai gaya mu. Ahmad, yanzu a ina za mu samu wannan cikon kuɗin Ahmad? Ahmad, ka san halin wannan alhajicin naka. Wallahi duk abin nan da ya faɗa babu abin da ba zai iya aikatawa. Ba komai umma, akwai Allah, za a san yadda za a yi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu. Na gajiya. Madalla. Alhamdulillah. Kai ne Ahmad ko? Ni ne. To Allah sarki. Ai baka da hijabi da gidan. Zaka iya shiga ka tsaya a haraba sai ka kira ta a waya ko? Okay, to na gode. Subhanallah, idan mutum ya yi doro ki sai ka ce wani raƙumi. Hello? Ahmad ka iso ne? Ga na zo. Ok, to ga nan zuwa yanzu. Ya iso yana waje. Je kike shigo da shi. Ai zama za mu yi da shi na musamman. To shi ke. Inda a ce ka baɗa min ƙasa da baka zo ba, da sai dai ka je ka same ni a gadon asibiti. Ban gane ma da asibiti ba. Asibiti kamar ya? Yadda nake tsananin tunaninka da biyanka, idan har ka ki amsa gayyatar da nake maka zuwa gidan nan, to tabbas ciwon sanka ne zai fyaɗe ni na faɗi. Ko dai na suma ko kuma na kamu da wata lalurar da ban san ranar warkewa ba. Dan Allah ki daina irin wannan maganar mai kama da hikaya. Ba hikaya bace. Abin da na furta shine a cikin zuciyata da raina. Da sannan za ka tabbatar da hakan. Zo mu karasa ciki ka gaisa da mahaifina. Ni ko da zan mutu na yarje da kiraya abar kauna. Makarantar so ni na gama hadda na ida saukewa. Lalalala lalalala. Barka da zuwa. Na gaji ya gida. Ke ɗauko muku kujeru da Allah. Maza ɗauko kujeru ga su ci. Yanzu kuke tafi kenan Allah. Sauri da jiki ma. Zauna bismillah, zauna. Ni ko da zan mutu na yarje da kiraya abar kauna. Makarantar so ni na gama hadda na ida saukewa.